kowane kiɗa. Vista on the beats. LSB you dey see them fine ladies. Sidik share dan baka da Mercedes, baka da kuɗi kuma baka da strategies. Kullun kana yawo akan machine ladies. Lallai these girls no be my mate so. Yes so kana gani kasan dem say to wancan na bayan babanta na senator. Dem no dey see them tie forget to. Kana ganin ta kasan na runs girl, she can make you carry your car and sell. Irin wannan yarinya ne za su saka a matsala kafin ka sani kawai sai dai ka ganka sell. Wancan sunanta Aisha, last time da ta rike wani da ƙyar ya sha. But you fit try your luck sha, amma dai ka je ka yi aikin asha. Kai, ka ce in bi a hankali, in rage bin masu ɗan kwali. Ka san ni ina yawan spending, ko a Twitter an ka duba ina trending. Let's talk about lion in the room, wacce ita ce shugabansu. She go sweep you like broom, kuma when she strike like Asu. Ah, super! Superman, super story. Kai, to ga ta nan ta zo, kai to ga ɗan gulman nan ma ya zo. Babe, wai me kika saya yi ne? Kisan garin ana sanyi kuma ana hazo. Na saya ɗauko jakana ne, kin san babu caji a waya na ne, so na haɗo da caja na ne, don ina so da kira na ne. Yo, Sidik, how far? Kwana biyu kai scars, oh. Na tuna an ce ka samo bus, you know they branch my house, you go just waka pass. Yanzu ko abinci aka sama zaka cinye tas. Alhaji I'm sorry, I beg. Abubuwa suka caɓe min akai. Hello. Hi. Baba yarinya nan ta mun wallahi. Tabbi aiko kana so ka balayi, sai ka koma yini a teburi mai shayi. Ah, you don't see your guys don't come out ba. eh. Ai su ma suna bisa layi. I dey come bari na je mi side talk. Dama nan ka fi kwarewa gurin TikTok. Ai na ga sanda su LSV suka fice. To ake suka gani suka fice da hali, da laya za su danna su bace. Su da ido su kullum kan mace, na kasa cire takalmin ta makan ga kunce. Super.